So masu tambaya ga yadda ake withdraw na card. Abu na farko za ka taɓa airdrop. In ka taɓa airdrop sai ka taɓa exchange. Bayan ka taɓa sai ka taɓa continue. So nan za ka ga jerin exchanger wadda za ka zaɓa. Bitget ce, Get.io ce, Bybit ce, KuCoin. So za mu zaɓi Bybit. So abin da za su ce maka tambaya ce akan kana da account da Bybit. Idan kana da sai ka taɓa name where I have it. To sai ka taɓa. Abin da suke bukata shine UID da kuma address da kuma memo. So wanda za ka je a cikin Bybit ka kwafo kowane. So idan ka kwafo sai ka zo ka yi paste. Duk da ina tunanin ba su ke na Undertone ba. So mu je dai ku ga yadda za ku ɗauka address ɗin. So idan kun shigo akan nan wannan alamar za ku taɓa nan za ku ga UID ɗin ku sai kuma inda za ku ɗauko address ta hanyar taɓa asset ɗin nan. To bayan kun taɓa sai ku taɓa deposit ɗin nan. Sai ku taɓa deposit crypto. To bayan kun taɓa sai ku taɓa kuyi search na wannan card ɗin. To za ku rubuta card. Bayan kun rubuta zai ba ku shi kamar hakan ga. So idan ya ba ku na card ɗin nan duk da ba a saki ainihin na ba na faɗa muku. So zuwa gobe anjima sai ku dawo ku ɗauka sai ku sa a wancan wurin. Wannan shine Allah ya sa mu dace.